amma da din al'umman karamar hukumar da gaba daya muna godiya wa Rais Honorable Speaker ya ba mu wannan kaya a lokacin da ya dace duka cewa kowane lokaci lokaci ne da wanda ya dace amma lokaci na yanzu yafi dacewa fiye da kowane lokaci ya dare yana zuwa yana kawo mana wannan dauki a kowane lokaci da aka samu matsaloli ko ba matsala ma yana kawo mana dauki muna godiya da fatan Allah Ubangiji ya saka miki da alheri duk wannan komiti kamar yadda shugaban mu ya fara shi Rais Honorable Aminu Tukur da ikon Allah za mu tabbatar da cewa an yi adalci kamar yadda ya fadi in Allah da ba zan ba da kowa kunya ba muna godiya Allah ya kara rufa mana local government na godiya wa shi Rais Honorable Yakubu Dogara domin wannan namijin kokari da yayi a lokacin da ya kamata wannan ya zama daidai da abin da Allah ya faɗa cewa lokacin da nake jin yunwa kunciyar da ni inda tabbatarwa cewa wannan abin da yayi waɗanda za su benefit akan wannan abin ba za su manta da irin alheri da yayi ba muna godiya gaya Ubangiji yayi masa albarka ya sa kuma ya ci gaba a rayuwa ya kiyaye shi daga dukkan laluri cikin shiga da fita da zai yi ko da ma wannan ciwo da ya gallabi duniya Ubangiji ya kare shi daga ciki domin mu ci gaba da morarsa nan gaba fiye da yadda yake mun gode Ubangiji ya saka